أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد كما يدعو مكاسب هدعاء wannan masallaci mai albarka insha Allah na an-nur da kenan wasatu Abuja don karanta littafin mu na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai ya ba mu ikon fassara daidai ya ba mu ikon aikata daidai dukkan abun da ke cikin littafin nan na umurni ni da ku Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon koyi da shi dukkan abun da ke cikin hani ni da ku Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon nisantansa muna ƙara kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wataala ya ƙara mana kauna da soyayya da biyayya zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana baiwa da makwaftansa a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu muna roƙon Allah subhanahu wataala kada ya haramta mana rayuwa da shi da iyayenmu da malamanmu a gidan aljanna yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 43 a cikin babin da muka dade muna karatu babi na 26 babu ma jaa fi sifati idami rasulillah sallallahu alaihi wa sallam tun daga darasi na 38 idan zan tuna har zuwa yau na 43 muna cikin babi din akalla karatu na nawa kenan yanzu a abinda na uku kammala tun daga na 38 yau na nawa muka ce yau 43 so kaga akalla karatu na 5 a cikin babin 43 zamu tashi yau ko sati da ya gabata ina gani 42 muka yi karatu insha Allah ta'ala so wannan yake nuna mana cewa mun yi karatu akalla guda 5 a cikin babin ni nayi zaton ya ma wuce haka fa Allah ta'ala ya mana jagoranci ina ga 38 ne muka fara babi din in zan tuna daidai kwarai da gaske yau wata 29 latin da wata ko daya ga wata duk dai wanda ya faru insha Allah ta'ala haka ne na san jiya mai alfarma sarkin musulmi ya bada sanarwa da duba wata ko so amma ban samu labarin cewa an gani din ba saboda haƙƙinsa ne ya bada umarni kuma an gani a sanar Allah ta'ala ya mana jagoranci muna fatan yau shine zai zama darasi na ƙarshe a cikin babi din insha Allah inda ni san kwana sai mu shiga babi na 27 a karatu na gaba
حدثنا الحسين بن محمد البصري قال حدثنا الفضيل بن سليمان قال حدثني قائد مولى عبيد الله بن علي بن أبي رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حدثني عبيد الله بن علي عن جدته سلمى أن الحسن بن علي وابن عباس وابن جعفر أتوها فقالوا لها اصنعي لنا طعاما مما كان يعجب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحسن أكله فقالت يا بني لا تشتهيه اليوم قال بلى اصنعيه لنا قال فقامت فأخذت شيئا من شعير فطهنته ثم جعلته في قدر وصبت عليه شيئا من زيت ودقت الفلفل والتوابيل فقربته إليهم فقالت هذا مما كان يعجب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحسن أكله wannan hadisi daga al-Husain ibn Muhammad al-Basri yace al-Fudail ibn Sulaiman ya ba mu labari yace qaid maula abdullahi ibn ali ibn abi rafi kuma maula rasulullah wato wanda manzon Allah ya enta ya ba mu labari kale yace haddathani ubaidullah ibn ali ya ba mu labari an jaddatihi salma daga kakassa mai suna salma أن الحسن بن علي للي الحسن ابن علي بن أبي طالب كنا رضي الله عنه وابن عباس عبد الله بن عباس رضي الله عنه وابن جعفر دكما ابن جعفر رضي الله عنه أتوها دك سك زوغريتا فقالوا لها سك تيمت اسنعي لنا طعاما كمن أبنتي مما كان يعجب رسول الله صلى الله عليه وسلم wanda abincin yake da kaunuwa yake burge manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi wayu husinu akalahu kuma yake son cin abincin fa qalat sai tace ya bunai ya kai dana la tashtahihi alyawm ai ayo ba za ku yi kwadayin wannan abincin ba fa qala sai yace bala isna'ihi lana kawai ki dafa mana shi zamu ci qala yace fa qamat sai ta miƙe فأخذت شيئا من شعير سيتدوكي وانا أبنا شعيري فطهنته سيتدن نكاشي تدن برزاشي كينا ثم جعلته في كدر سيتسنيا أتكونيا وصبت عليه شيئا سيتزب وانا أبو أكنسا من زيت النمي ودكت الفلفل تكمدن دكدن تتعينهم باركونو والتوابيل the spices فقربته إليهم سيتا مطر مسو فقالت سيدتي هذا مما كان يعجب رسول الله صلى الله عليه وسلم تاتي وانا نيارك تشن أبن ديكي برج منزون الله تيراد أمين تستبت غريشي ويحسن أكله كميكي شعوا چنسا وانا حديثي تاتي سكذو سكا ساميدا سكا تي متى اسنعي لنا طعاما كمانا أبنشي wace ce kenan kakassa ita ce Salma na'am shi Ubaidullah ibn Ali kenan kakassa yawa shi Ubaidullah dan Ali na'am ibn Ali ibn al-Hasan kenan suka ce isna'i lana ta'aman ki dan dafa mana abinci mimma kana yu'jibu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda yake burge annabi tsiya da abinci sabbata a gare shi annabi rasulullah shine maf'ulun bihi wato abincin da yake burge shi in an ce yake burgewa shine yana daga cikin abincin da yake sha'awanci wayuhsinu akalahu kuma yake son ya ci abincin wato abincin da ke burge shi yake commending dinsa kuma yake son cin abincin maf'um tayyib fa qalat sai tace ya bunai ya kai dana ko ya ku ƴaƴana saboda suna da yawa sai tace la tashtahihi alyawm ayo ba za ku yi sha'awan irin wannan abincin ba saboda me saboda nau'in abinci sun yawaita kuma an samu abincin da yafi irin na dadi matuka da gaske so abun da yake da dadi a wancan zamani nasa me iya yiwa ne a wannan zamanin ku ba za ku yi sha'awan sa ba saboda hatta ko abincin kansa shi ɗaya ne hanyoyin sarrafa shi daga zamani zuwa zamani yana sabawa da juna to in aka samu hanyar sarrafawa ta saba to sai kaga abincin wani lokaci ya ƙara dadi saboda daura gindin zamani
sai tace la tashtahihi al-yaw wancan abinci da yake sha'awa a wancan zamani a wannan zamani ba za ku yi sha'awan sa ba zai burge ko ba zai ba ku sha'awa ba fa qala sai shi mai magana yace isna'ihi muna sha'awan kawai ki mana inji shi al-hasan bin ali kawai ki mana qala sai yace fa qamar sai ta miki ba musu fa akhadhat shay'an min sha'irin sai ta dauki wani dan kadan daga cikin sha'ir fatahanathu sai ta dan yi crushing din sa wato kaman a dan daddaka shi haka ya dan faffashe kaga kenan na farko ba a ce an surfa shi ba na biyu ba a ce an nika an tankade ba kaga tun daga nan ka fahimci irin nau'in abincin yau idan ka waye gari a gida kai garajen daukan sha'iri kasa aka ma nika wa yara ba a surfa ba ba a tankade ba ba a jika shi ya sha ruwa ba ka ba su ba za su fahimce ka ba shi ne za ka ga an yi abinci sai kaman gabza maybe yanzu yawanci kalmar ma ba kowa ne a wurin yan zamani waye san gabza wanda za ka gan shi a kwano yadda ka san shi kadai zai magana da shi ne abincin da yawanci za a zauna kawai ita masarar ko geron ko dawon ko surfa ba ba a yi kawai za a je a nika ne ko a barza a yi tuwon kana ganin alamar ga dusan nan a cikin tuwon baro-baro tana kallon gidanka Allah ya samu wanye lafiya tana dan crushing din sa kawai thumma ja'alathu fi qidrin sai ta sanya wannan sha'irin a cikin tukunya wa sabbat alaihi shay'an min zaitin sai ta dan dauko mai haka sai ta zuba akai wa daqatil fulful sai ta dauko barkwano in sha'awa shine ayi maganan su yalo a dan kawo mangwaro haka a kawo rake a kawo mazar kwaila a kawo irin dankali na gida an dafa a kawo goruba ba su ne rabuwan da ake ba akwai wanda ya tashi shekara 40 ko 50 bai ci goruba ba amma nan ka samu yan shekara 20 ko 30 wani ma bai taba ganinta ba kuma in ka bashi ba zai fahimta ba irin wannan ake ci in an kai kololuwa za a ci dadi sai a rika maganar su ragadada ko kun manta ne da ko walima aka je ko party na aure ai kunun zaki ne da tsumi so ake yi ai sobowa daga baya aka fara shi in ba wadata ta kai wadata ba ina kake zuwa ga mirinda eh ko team ko tamtam duk wadannan amma manta da su to sai wadata ta kai wadata tukunna ake iya ganin su amma a yanzu zamani ya kai mu wadannan ba su ne wanci abincin da ke burge yara ba sai dai su shawarma ko su pizza ko su boga ai wadannan ake magana su ice cream haka ne nan kai kunun zaki ba za su yinta ba amma da kunun zakin ai isa ne mafhum tayyib to wannan yasa in akwai rufin asiri zamani yakan canja sai ka ga abinda wani ya wuce bai samu ba na ni'ima wani ya zo bayan sa ya samu shi yasa wani lokaci Abdurrahman bin Auf radiyallahu an zai bude baki zai ci abinci sai ya tuna irin rayuwar su Mus'ab bin Umar radiyallahu anhum da suka rasu a lokacin ana cikin kunci iyaka sai fashe da kuka ga garacin abincin zai bude baki yace qutila Mus'ab bin Umar huwa khairun minna in ghutiya ra'suhu badat rijla wa in ghutiya rijla badat ra'suhu an kashe Mus'ab bin Umar yace ni ina ga yafi mu alkhairi a zamanin sa ko likafan da za a rufe shi ba a samu isasshe ba in an rufe kansa kafa ta bude in an bude kansa kafa ta in an rufe kansa kafa ta bude in an rufe kafa aka ja sai kan ya bude annabi yace ku rufe kan kawai kafar ku zuba ganye akai hatta likafani babu wadatacce da za a sa waɗannan manyan sahabbai radiyallahu anhum yace amma mu kuma yanzu da Allah ya ja zamani sai gashi an bude mana duniya yanzu har gashi nan wai zan yi bude baki da nama fa baka hatta taraka ta'am sai fashe da ku kai gagaracin abinci yace wa qad khashina an takuna hasanatuna qad ujjilat ilaina muna jin tsoron kada ya zama rabanmu na lahira ne muke cinyewa a duniya don ga ƴan uwanmu sun tafi ba su samu komai a duniyan ba to mu kuma gashi ƴan baya har an bude mana muna cin nama to karfa mu yi rashin sa'a mu cinye rabon lahira a duniya tun ban mu je mu ba fa baka hatta taraka ta'am sai fashe da kuka ya ci abincin ma sai ya gagare shi wanda yake bayyana mana yana da hatsari wani lokaci kuma ni'ima ta yi yawa saboda in ta yi yawa wani lokaci sai ya zama rabon lahira ne ake cinyewa a duniya
ويوم يعرض الذين كفروا على النار اذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها تون اكاي واسا سي ا cinye duniyar lahira kuma a duniya she sa rayuwa in ta zama kullun wadata ne tunda mutun ya tashi bai taba sanin babu bato akwai jarrabawa she sa tafi dadi wata ran akwai wata ran babu wata ran ayi dariya wata ran ayi kuka wata ran farin ciki wata bakin ciki to shine ake wa mutun check and balance sai daidaita ya rika gane rayuwar ba gida ɗaya bane amma wani ya tashi gaba ɗaya bai san babu ba to bil hakika akwai jarrabawa a cikin wannan rayuwa Allah ta'ala ya samu wani lafiya wannan hadisi iya da hanyoyi daga ciki da shi Fudail ibn Sulaiman saduqun ne amma yana da yawan rudani mutun ne mai gaskiya amma iya da waham yana samun rudani a wajen habdarsa da wanda ya sa Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah cikin talkhis na shama'il yace akwai illa cikin isnadi din a shafi na 100 na littafin sa wallahu ta'ala alam حدثنا محمود بن خيلان قال حدثنا ابو احمد قال حدثنا سفيان عن الاسود بن قيس عن نبي الانزي عن جابر بن عبد الله قال اتانا النبي صلى الله عليه وسلم في منزلنا فذبحنا له شاة فقال فكأنهم علموا اننا نحب اللحم وفي الحديث قصه wannan hadisi yazo daga Muhammad bin Ghailan yace Abu Ahmad ya bamu labari qala hadathana Sufyan Sufyan bin Said al-Thawri rahmatullahi alayhi ya bamu labari anil Aswad bin Qais daga Aswad dan Qais an Nubay al-Anazi daga Nubay al-Anazi daga Jabir bin Abdullah shine al-Ansari mutumin garin Madina Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ya daga cikin manyan manyan sahabbai ya taba yin tafiya ta kanas ta garin Madina har kasar Misr akan hadisi kwaya daya anan sai ya karantar da su da hadisin da shi da dan uwansa Abdullah ibn Unais yana son ya aiki da hadisin ya manta kuma fiyayen halitta ya bar duniya sai tuna babu wanda zai iya tunatar da shi wannan hadisi sai dan uwansa Abdullahi kuma a lokacin ya koma kasar Misr Jabir ibn Abdullah ya tashi ya nemi guzuri ya nemi doki ya hau yayi tafiyan wata guda tun daga Madina har Misr akan hadisi kwaya daya wannan yasa Imam al-Bukhari rahmatullahi alayh cike littafin sa na al-Jami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadisi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi wanda aka fi sai da Sahih al-Bukhari ya bude babi guda shine rahala Jabir ibn Abdullah ila Abdullah ibn Unais masirata shahrin fi hadithin wahidin Jabir ibn Abdullah tafiyan wata guda akan hadisi guda daya dan uwansa na gida a Misr aka ce kai bako yace wa aka ce Jabir yace Jabir wani aka ce daga Madina Jabir ibn Abdullah aka ce na'am al-Ansari na'am yana mamaki ya fito yana kokarin tarban bako yace me ya kawo ka yace ai hadisin nan nake so ka tunatar da shi yana tunatar da shi sai juya yace zan kama hanya in ko baita ka tsaya mana kahuta yace a zan koma abin da ya kawo ni kenan akan hadisi guda daya tafiyan wata guda shi yasa yau Allah ta'ala ya sauwake mana ilimi da yawa kuma abun tsoron shine ilimin yayi waita amma aikin yayi karanci iyayenmu da kakanninmu basu samu yalwan ilimi na sunna irin yanzu ba amma duk abin da suka karanta sun aikata shi wani lokaci ma hadisan na turmi ake karanta musu za a dauko tanbihul gafilin su tankihul qaulul hadith sudratun nasihin ba a tuna ya inganta ko bai inganta ba ayi ta dura musu kuma wallahi haka suke aiki da shi haka kawai za su rike karin magana zumunci a kafa yake babarka ne ko kakarka da lafiya ba lafiya duk inda aka yi rasuwa sai ta je ta duk inda aka yi kuwa sai ta je barkatu wani zuwan ma in tai sai an dade ta saboda rashin lafiya amma gobe in an yi sai ta koma kuma duk yan uwanta na kauye babu email babu text message babu whatsapp ba facebook ba twitter babu waya amma dukkanin su ta san halin da suke ciki za ta tashi duk shekara sai ta je ta kai tsintsiya ne ta dauki tsaba kaza da hada lalle ne ta hada kaza da kaza ta kai musu amma yanzu akwai wadatan akwai waya mutum sai ya zauna da dan uwansa shakiki sai a shekara guda ba a yi magana ba babu wata alaka bare kuma yan uwa dake kauye baya ma shi awaka ce yan uwansa ne kade ta umutuncin sa yana ga acknowledge wannan mutumin kauyen dan uwansa ne yana ga akwai matsala bare kuma ya ziyarce shi to yasa a zamanin su karatun da karanci amma sai Allah ya taimake su da yawan aiki yanzu akwai karatun to aikin kuma shi ake bukata a yi duk kowa ya san zumunci wajibi ne mutun nawa ke aikatawa mun kai matakin da masallaci musamman irin masallatai a garuruwan mu agogon masallaci sai an masa gida an kulle shi kuma ba wani babba ake tsoro ba mu talakawan anguwa da muke sallah anan mu ake tsoron
takalmi in ka bari mai kyau a kofar masallaci slipper sai a dauke shi ka je garuruwa maka zauna ka gani mashin bai tsira ba za a dauke shi masallaci kuma sallah aka zo shi generator da yake ba da sauti a kira sallah shi ma sai an sa masa anko an daure shi kuma babu laifin da yayi shi jan ayi garajen barin sa mana wallahi ko kwana ya fara wani gari a bakin kasuwa an tada jet din daga nesa ana idar da sallah wani ya yanke waya sai dauki jan ya gudu generator masallaci bai tsira ba agogo masallaci bai tsira ba microphone din masallaci sai an masa gida an kulle shi da kwado an boye kuma anan ma ana kula sata a masallaci abu ɗaya ne banje an fara sata ba shine makara bayan makara babu abinda ba dauka a masallatai ba baba garba yace wai tsoran makara ake ji amma kasan cewa shekara hudu da ya wuce akwai wanda aka samu namiji suna luwadi a cikin makara a masallaci luwadi namiji da namiji suka yi luwadi a cikin masallaci a makara aka same suna luwadi a tsaye a cikin da sun kafa da suna luwadi to kage ina maganin tsoro anan shi yasa mu dage duk abin da muka karanta mu kwatanta aiki da shi amfanin karatu shine aiki da shi babu wanda yake annabi ko ma'sumi zaka yi kuskure zai yi kuskure zan yi kuskure amma mu kokari mu ga yau din mu tafi jiya gobe mu muna fatan tafiyau to duk rayuwar da ya zama kusancin ka ga Allah karuwa yake ba raguwa yake ba a duk in lokacin da ka duka ke karuwa to insha Allah ta'ala an yi nasara amma hatsari ne a wayi gari ya zama jiyan ka tafi yau dinka kuma goben ka a wayi gari a ce kuma yau tafi ta to al'amari ya lalace shine kullun lalace ake ba karuwa kyau ake ba Allah ta'ala ya taimake mu ya sa mu wani lafiya baka Jabir ibn Abdullah akan hadisi da ya tafiyan wata guda Imam Malik rahimahullahu ta'ala wata ran ya fito a gidansa wani yayi laifi na kazafi za a masa bulala 80 akan kazafi sai ya gudu shi kuma wani balaraben kawai yazo bai san me laifi ne a zauna a wuri ya gudu ba shi sai zauna a wurin Imam Malik na fitowa sai ya ga wanda yazo shi ba kauye ya dauka shi me laifi sai aka kama shi aka masa bulala 80 na kazafi sai ya ce masa je ka sai ya ce inje ina sai ta ba kai ka zabe ta shi ba shi yayi ba kuma ka bari aka dake ka yace to ai daman nazo neman ilimi na dauka sharadi ne sai an dake ni amini bani hadisi Imam Malik ya bashi hakuri aka yi tajaddin sa aka ce me ya kawo ka yace nazo koyon hadisi ne a koya min guda ɗaya da zan yi aiki da shi Imam Malik rahimahullah ya bashi hadisi daya sai yace to je ka yace na amince zan zauna a gidanka duk wayewan gari a mun bulala 80 a bani hadisi guda daya amma yau ilimin da sauki a wayar ka ma a WhatsApp ma ana tura maka wa'azi kana zauna a WhatsApp sai ka bude sai ga wata matsala ta ilimi mai tsada a cikin minti 1 ko 2 ko 3 wani malami yayi magana gamsashi an turo maka a Facebook kana jin wa'azin YouTube ka shika ji wa'azi TV wa'azi kana kunna radio motar ka sai ka ji wa'azi wa'azin ma kana ji wani yaren ma baka san wane yare bane sai an ji aya ko hadisi sai ka ji duk wannan ni'ima ce ta mana yawa Allah ta'ala ya sauke mana yawan wa'azin nan da muke ji dafa ba haka bane ya ba fiya yawa da gidajen radio sai ka ji wa'azin sau ɗaya ne a sati sai dai ayi ta waƙe su ake sawa waƙar shata waƙar dan ana ce waƙar wada ba su ake ji ba da yaushe ake jin wa'azin to ya dace mu gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya mana da ƙara aiki da abin da ya umurce mu mu yi abin da Qur'ani yace mu yi mu yi abin da sunna ta karantar da mu aikata Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya Jabir ibn Abdullah yace qala atana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fi manzilina annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yazo gidanmu gidan wa kenan gidan Jabir ibn Abdullah da iyalansa yace fa dhabahna lahu shatan sai muka yanka masa akuya wannan yake tabbatarwa cewa asali akwai khilafiya na malamai shin ya halatta ayi bako a maryanga ko bai halatta ba matukar an yi ne a karbe shi don Allah aka yi wa bako yankan dabba ya dace da sunna saboda karban bako wajibi ne a musulunci duk iya gurgurdar abinda Allah ya baka hali ka kyautata wa bako wannan ibada ce mai matukar muhimmanci to fiyayyen halitta zo gidan Jabir ibn Abdullah sai yace fa dhabahna lahu shatan sai muka yanka masa lafiyayyar akuya fa qala sai yace ka annahum kai ka ce su alimu sun sani anna lallemu nushibbul lahama muna son nama
annabi ya ce kai kaman sun gane cewa muna son nama saboda bisa ga dabi'ar dan adam yana son nama wanda tace dabi'a saboda shi sa in abinci ya kai abinci ana samun nama a cikin sa in dai abinci ya kai abinci to za ka ga an sarrafa wani bangaren nama an kawo shi shi yasa yace yace wa fil hadithi qissa a cikin hadisin akwai qissa qissar kuma Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu yake cewa naji in nemi taimakon fiyayyen halitta akan mahaifina da ake bin sa bashi sai yace mun bari ba damuwa zan kawo maka ziyara gida in nazo gidanka ziyara zamu yi maganar wanda yake bayyana iya da kyau malami ya rika ziyartar daliban sa daga lokaci zuwa lokaci in dama ta samu in akwai fursa babu laifi ayi haka yana da kyau daga lokaci zuwa lokaci wani bai tsammani sai ya ganka a gidansa annabi ya je gidan Jabir yana zuwa sai Jabir ya ce mata sa na san ki da yawan tambaya da matsarwa da Allah ki yi hakuri annabi ya zo mana ziyara kar mu takura shi a yau kawai mu bashi yanzu ya zo abin da ya kawo shi mu yi magana mu fita sai ta ce babu damuwa me ke faruwa kawai yace da yazo sai muka yanka masa wannan akuya akuya ce lafiyayya dajiyan kana ma'ana wacce take tare da mu yace Jabir yace yana zuwa annabi sai yace ya Jabir ka annakum araftum hubbana lillaham annabi yace Jabir ka mun fa kun san muna son nama kaman kun gane ina kwadayin nama wannan ba da kasu bane mutun yace iya son ya ci nama ko yana son kaza akwai hali a ci laifin dai ne shine a dauka cewa za a sabi Allah dan a ji dadi dan dadi yazo ta hanyar halal abu ne wanda yake mai kyau me ke faruwa yace lokacin da manzo Allah ya fita zai tafi sai mata ta ce salli alayya ya rasulullah manzo Allah amana mu ma addu'a mana muna roƙon addu'a sai ta roke shi tace manzo Allah amana addu'a mana sai annabi yace Allahumma salli alaihim sai ya musu addu'a shine mijinta yace ban hana kiki masa magana ba ban ce karki matsa mar ba tace annabi zai zo gidan mai fita ba mu roki addu'a bane ba za mu yi tawassuli da addu'a saboda ai ba wata tambaya ne ba roƙon addu'a kan wannan ya dace shigo ya tafi ne mu bari haka ai abu ne yazo har gida sai ka ci ribar sa tace don haka shine nace amma ai ban yi wani tambaya ba sai nace annabi amana addu'a shine yace Allahumma salli alaihim tace to yanzu ba mu ci riba ba inda nayi shiru shikenan da bai asara ba da me ya ragu da yace Allahumma salli alaihim ai mu muka karu to shine yasa yace wa fil hadithi qissa wanne tace qissar da yake nufi bai kawo cikakken hadisin bai yana ishara ne kawai zuwa gare ta Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya kissa tana da tsawo akwai ta a cikin musnad na Imam Ahmad rahmatullahi alai hadisi na 14245 na'am hadathana ibn abi umar sannan kuma hadisin ingantacce ne shi ma wannan idan muka duba cikin talkhis na shama'il Sheikh Muhammad Nasir Mullah a shafi na 100 karkashin wancan hadisin ya tabbatar da cewa wannan hadisin ya da kyau حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان قال حدثنا عبد الله بن محمد بن عقيل انه سمع جابرا قال قال سفيان وحدثنا محمد بن المنكدر عن جابر قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وانا معه فدخل على امرأة من الانصار فذبحت له شاة فاكل منها واتته بقناء من رطب فاكل من ثم توضأ للظهر وصلى ثم انصرف فأتته بأولالة من أولالة الشاة فأكل ثم صلى العصر ولم يتوضأ وان الحديث يذو دغ ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان يتي سفيان يا بام الاباري قال حدثنا عبد الله بن محمد بن عقيل عبد الله بن محمد بن عقيل يا بام الاباري انه للشي سمع جابرا يا بجاد يا بجاد يا جابر بن عبد الله ياتي قال سيتي قال سفيان سفيان kuma yace wannan ya kawo wani hanyar hadisin sai koma kuma ya kawo wata hanya shine abinda ake cewa at-tahawul awr malaman hadisi shine an kawo wani hanya sai a ce sai a wuce shine an yi tahawuli min isnadin ila isnadin akhar shine a ruwaito matani daya amma bi isnadain da isnadi guda biyu a kawo daya sai a yi tahawuli a kawo guda daya to anan wurin an kawo matanin shi daya ne wato asalin content na hadisin sakon ɗaya ne amma iya da hanyoyi guda biyu hikimar kawo biyu shine ɗaya na karawa ɗaya ƙarfi mafhum tayyib to haka yace Sufyan ya ba mu labari wa haddathana Muhammad ibn al-Munkadir haka Muhammad ibn al-Munkadir rahimahullahu ta'ala ya ba mu labari Muhammad ibn al-Munkadir iya daga cikin tabi'ai da suka tu a garin gaban sahabbai a Madina shine yake cewa wata rana an yi fari a garin Madina aka yi rashin ruwa matuka da gaske muka yi ta addu'a Allah ya bamu ruwa ruwa bai sauko ba yace ina zaune a masallaci wata rana
sai wani mutun ya shigo ina ganin sa kaman ba kauye ba kowa ba bai san ina cikin masallacin ba da hantsi haka sai matsa gaba sai nafila a sahun farko ni kuma na dawo bayan sa na zauna sai in ji na cewa ya Allah mutanen garin annabi Muhammadu annabinka sun roke ka ruwa Allah baka ba su ruwa ba wallahi Allah sai kai ruwa yanzu wallahi Allah sai ka musu ruwa wallahi nace sai kai yace sai ce wannan wani mahaukaci ne kace wallahi Allah sai yayi yace yana addu'ar ko bai rufe bakin sa ba sai ruwa ya sauko shine rubba ashaf akbar law aqsam ala allahi al abarra zaha ga mutum ba kowa bane in ma yazo kofa koran sa ake amma a wurin Allah mai daraja ne shi idan yayi rantsuwa dan Allah ya barra sa in yace wallahi yau za a yi kaza sai Allah ya sa ayi abun dan kada kafara ta kama shi kawai sai yace wallahi Allah sai kai ruwa yace kuma wallahi sai ruwan ya sauko yace ya gama sai ya tashi sai ya tafi gida ni kuma sai ina bin sa baya baya saboda me ka san su da wayo sun fahimci wannan mutumin Allah yana son sai da karba addu'ar sa to ga da alƙa zuwa jinsa ne barran addu'a in kana da matsala sai ka daje aka raba kan ladan taimaka mana da haka ake yi shi su kuma ba san bayyana kansu yana zuwa gida ya shiga yace da naga inda ya shiga sai na dawo la asad azhar tai sai ya fito ya sallah yana azhar ya tafi sai in ƙara bin sa naga ya ƙara koma gidan nace to na gane na samu lambar yanzu yace can daga baya washe gari sai in je mar ina zuwa sai in same shi a kofar gida da safi ashe ba duku ne yana ta aikin fata yana ga ina assalamu alaikum ya tare ni yace ka zo a maka aikin dukanci ne nace a ban zo dukanci ba na zo dan neman wani taimako ne yace bismillah bismillah fadin me kake so yace na ga ka shigo masallaci jiya kai addu'a na dauka kai mahaukaci ne kuma sai naga Allah ya ruwa yace sai naga hankalin sa ya tashi me damuwar sa wai har yanzu yayi addu'a da har wani ya ga sirrin sa tsakanin sa da Allah sa wanda shi ya boye bai san wani ya gani har wani ya gani yace naga hankalin sa ya tashi me dalili aikin da ya boye saboda bai so a gane aikin sa yana karbuwa kada aikin ya bace yace na bashi hakuri da kyar sai na gudu la azhar bai zo ba la asar bai zo magriba bai zo ba bayan kwanaki da yawa naga bai zuwa sai in dauka ya canja masallaci ne sai in je in bashi hakuri na jin sa mutanen gidan nace ina wa nace ai kai ne ran nan ka zo ka yace eh haka ne tunda ka zo kuka yi magana hankalin sa ya tashi ba musan me ya fara ya shigo gidan ne tattara kayan sa babu labarin sa wai yana tsoron yayi rayuwa a wani garin da